Assalamu alaikum. Kai Hamza, ko da na ga kai saka kudin a bata. Ina wani ku ina gajiyan ku. Gaskiya a tsakani da Allah Tima Garwashi da Kyo Sadiya Makamashi ko Sadiya Haruna ku wallahi kun faɗi, ku mata ne masu aihuwa. Kun faɗi babba ba nauyi. Ku mata ne masu aihuwa. Karwa kun ma wa dan wani kaman kun sha, kuma za a yi wa dan kuna da 100,000 'yar cikin ku. Na ja ta annabi ba ta sata. Na ja na annabi mun zauna da ita a Lagos, in kudin ku zai kai miliyan 1 ne. Na ja ta fi karfin shi wallahi, sai dai a nata ta taimaka. Mun ji diddigin abin da ya faru. Ku fito ku faɗa gaskiya. Kun je Rons kun hana ta kudin ta, kuma kuna bukatar ku yi amfani da ita kuna mata. Bai kamata ba abinda kuka ma na